wanda ya sheke kaya ne ya kawo kanshi da kanshi har zuwa sansani na. Krenos! Ka san da cewa na san kai ne ka kashe ta Spartan, to idan ma ba kai ba wane ne zai iya hakan?
Ka sani ina rayuwa cikin azaba ne saboda kai tun a lokacin da ka ɗauko akwatin Pandora. Juice ya ji tsoro shi yasa ya kawo ni ina yin rayuwa a cikin ramukan Tartarus. Ina so ka san da cewa ni ne nan wanda ya kashe Ares Krenos. Tabbas na san cewa kai ne nan ka kashe Ares amma ai dan ɗaukar fansa ne. Sai dai a ƙarshe ni ne ya kasance nake ta shan azaba, Spartan. Kratos, tabbas na san ba za ka taɓa zama mai tausasawa ba. Wayyo Allah, idona! A yanzu ba na iya gani sosai Spartan, amma tabbas za ka sha wahala idan idona ya dawo gani. Wai dan Allah wani yana abu ne kai na idona Spartan. Ka nuna min kanka idan ba tsoro ba. Maza ka nuna min kanka, Kratos. Oke, na gane, kana nan kenan. Ba za ka taɓa iya tserewa ba, Kratos. Yau dole zan ci ubanka, Spartan. Kratos! Tabbas ne yau idan na kama ka ba za ka shi da daɗi ba, Kratos. Na san da cewa ba inda ka je kana na a wani wuri ka buya, Kratos. Hakika lallai ko a filin daga kai ɗin ka kasance cikakken jarumi ne, Kratos. Maza ka nuna min kanka, a ina kake ne? Lallai na san da cewa kana na a kusa, Spartan. Kenan ba za ka nuna min kanka ba. Kratos!
Kenan dai kana ta nan Kratos. Lalle ne rayuwarka a tafin hannuna take yanzu Kratos. Ka ɓuya ka nuna cewa kai ɗin matsoraci ne Kratos. Kratos! Ina ne kuma kake son kashe ka gudu? Tun a yanzu ka gane cewa wane ne ainihin jarumin tsakanin ni da kai Kratos. Me kake yi ma gudu ne Kratos? Sama hakan ba shi da wani fa'ida. Na san cewa dole kana na a wani waje a ɓoye. Kratos! A ina kake ne wai? Lokaci ya yi da za mu kawo ƙarshen wannan wasan. Daga ƙarshe dai ka yi da gushe-gushen naka kuma ka zo hannuna Kratos. Kana da abin da ya kawo ka, Kratos. Na san da cewa ba ka zo ne ka kashe ni ba.
amma a gaskiya waɗannan sarƙoƙi ba su da wani amfani. Dama aini na yi tsammanin hakan daga matsoracin lusari irin ka, wanda ya sheƙe danginsa kawai la'anannen banza. Kratos! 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 Dama ashe ka aika ni can ne don in mutu, Hippatus? A'a, Kratos, kwantar da hankalinka. Na san cewa za ka iya cewa za ka kashe ni saboda na yaudare ka, alhalin ni kuma ina neman dutse a fullo ne kawai. Maza ka amsa, gashi na kawo ma. Ha, yauwa, sai dai makamai irin wannan ba za a taɓa iya yin sa cikin gaggawa ba, Kratos. Sai dai fa ya kasance sai ka ɗan yi jira sosai su fatan. Saboda ya kasance kyakkyawan makami ne wanda babu irin shi a duniya. Kamar dai yadda na yi ma alƙawari gashi na gama. Kai da a tsammanin ka zan iya jure can amanar da ka yi min ne a? Wayo Allah ya ta Pandora. Don Allah Kratos kar ka kashe mun ya ta Pandora. Pandora, ka kawo mun Pandora don Allah.
yanzu ka mallaki makamai wanda Hifatu sai kera maka daga dutsen a fallo, ma'ana ka mallake su sun zama naka Tureto.
Huh.